kai ne ka jagoranci zanga-zanga na jihar Zamfara ko? Ni ne. Za ka jaye ko ba za ka jaye ba? Gaskiya ba zan jaye ba. Za ka jaye ko ba za ka jaye ba? Gaskiya ba zan jaye ba. Me dalilin da yasa ka jagoranci? Saboda zaluncin da ake mamu yayi yawa. A matsayin garkuwa na ni ne garkuwar matasan jihar Zamfara domin sun dora alhakin su a kaina. Za ka jaye ko ba za ka jaye? Kara masa mana. Me dalilin da yasa? Kara masa mana. Saboda akan me yake haka? Adalci ne gwamnati ba ta yi. Ka buge shi da kyau nace maka, buge shi da kyau. Buge shi da kyau nace maka. Wata jaha ce. Wani mutum buge shi da kyau. Wata jaha ce. Gobe ya sake. Buge shi da kyau. Mu je inda za mu je wallahi ba zan jaye. We go arrest him. Sai dai ku kashe. Wallahi sai dai ku kashe. Kai, kneel down, my friend. Kneel down, my friend. Kneel down, my friend. I said kneel down. Kneel down, my friend. Kneel down, my friend. Wallahi sai dai a kashe. Kasa Allah. Kneel down, my friend. I said kneel down. Me sunanka? Sunana Bashiru. Daga ina? Jihar Zamfara, Tsafe local government. Duk mun ji a bidiyon da kai daga Tsafe local government wani gari? Kuncin Kalgo. Me dalilin da yasa ka jagoranci wannan? Saboda zaluncin da ake mamu yayi yawa. Wani irin adalci ne gwamnati ba ta yi muku ba? Ba abin da gwamnati ta yi mamu. To ka jaye zanga-zangan nan. Wallahi sai dai a kashe ni ban jaye ta. Wannan fa baya jefa kai kana ji doke shi mu tafi da shi. Wallahi ba zan doke shi mu tafi da shi. Sai dai a kashe ni ba zan jaye. Doke shi mu tafi da shi. Da kai ka tura ma duniya. Wallahi gaskiya na tura saboda haka ba zan jaye gaskiya ba. Wallahi ba zan goge gaskiya ba. Zaka iya rasa rayuwanka. Wallahi sai dai a kashe ni. Wallahi za mu kashe ka. Wallahi ranka sai dai a kashe ni. Wallahi na rike da Allah sai dai a kashe. Kari ma friend. Kari ma friend. Kari ma friend.